Shararre fitacce wani aka fi sani watakan da kawu ɗan sarki. Dan wa assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Dan wa idan wannan shine farkon ziyartar ka kuma wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, zan so ka danna mana kalmar nan da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kallon ayyukan mu iri daban-daban a cikin wannan channel ɗin. Tabbas shahararren mawaƙin mai suna Kawu ɗan sarki ina matuƙar ƙoƙari musamman ma a wannan shekara ta 2021 ko kuma mu ce muku a shekarar 2022 ya fitar da wasu waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ra'a zuciya. Ta da muka zo muku da wata fitaccen waƙa ta shi wacce ya fita a cikin satin nan wata kan soyayya. Tabbas wannan waƙa ce wacce masoyi ne suka neme ta kuma za su same ta a daidai wannan lokaci, domin ko za mu ɗanɗana muku zuma ta, amma kafin nan ka danna mana alamar nan ta lakin kuma ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ke samun fitattun ayyukan mu ingantattu iri daban-daban a cikin wannan yace channel din ta mai albarka mai suna Hausawa TV. A daidai wannan lokaci za mu samu ku fitaccen waƙar wannan fitaccen mawaƙi wannan aka fi sani wata kan da Kawu ɗan sarki. To bayan ka sauraro haka tashi za ka iya mana sharing din wannan bidiyo zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Bari mu samu waƙar a daidai wannan lokaci. Na tabbatar da cewa ka saurari wannan waka kuma na tabbatar da cewa idan wannan shine farkon ziyartar ka, tabbas za ka yi mana sharing din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin haka ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen yi mana sharing da commenting da kuke a cikin channel din. Tabbas wannan mawaƙi yayi matukar kokari a wannan waka da isa kame suna soyayya. Kai dai kawai don wa za ka yi mana sharing din bidiyon nan zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana ba mu ƙarfin gwiwa matuƙa sosai wajen yi mana sharing da commenting din da kuke kuma da danna mana alamar subscribing din da kuke a cikin channel din. Dan wa kusan dudu anan muka zo karshe wannan bidiyo, amma kafin mu karkare shirin muna roƙonka da alfarma ka danna mana alamar like da kuma alamar subscribe, danna mana alamar like da kuma alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai tabbatar da cewa kana bibiye da mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen yi mana sharing da kuke a kowane lokaci. Dan wa mun gode sosai ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din. Zan iya ce muku shi mun ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo ko kuma a cikin wani sabon shirin a cikin wannan channel din ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Mun gode sosai da ziyartar mu da kai da ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da kuke.